Sanka ne babbar ibada wallahi ya Mamudu mai. Ƙaunar ka ce kawai ke saita zuciyar mu ta saita ruhi. Dan abdu ba ga abdu sannin ka ya abdul ilahi. Na rike san ka shugabana safiya da dare da rana. Amfanin zuwan mu duniya kawai san shugaba Rasulallah. Assalatu wassalamu alaika bibi ya Rasulallah. Assalatu wassalamu alaika bibi ya Rasulallah. Assalatu wassalamu alaika bibi ya Rasulallah. Ya Allah ya Rahim ya Rahmanu kalikina, ya wanda cikin ikon sai waske na wata da rana. Ya Allah ka bani ko in yabi Mamudu shugabana, ka tsarkake zuciyana kuma ka yassare kalamaina. In tsara baituka ga babban masoyin ka saidi Rasulallah. Assalatu wassalamu alaika bibi ya Rasulallah. Tsira da aminci ya Allah kanin kawa bibi, shugaban da shi ne ya ganka ka gan shi kuru-kuru ba hijabi. Cikin salatin ka sa alinsa ka sa dukannin sabi, sarasai da fadimana umma biya arzikina. A da dukkanin bayin Allah masoya Rasulallah. Katimil auliya ushak Ahmad Tijjani kai ne gwanina, gausul a gaba su barama in yaskaulaye mai gidana. Shau malam Tijjani yan mota kai ne abin dogarona, shau dan almajirina, shau Haruna ne ubana. Ya shehu sa'adu kai ne kofar saduwa ta da sirrillah. Assalatu wassalamu alaika bibi ya Rasulallah. Assalamu alaika salamu alaika ya sayyidal wujudi. Na durkusa ina sallama gunka ya alamun shuhudi. Ka amsan sallamar ka je in shigo ya dadi, dan Allah shugabana ka ce in shigo in zauna. Ka ce kai mani izini in dai maka baituka ya Rasulallah. Ai san ka ne babbar ibada wallahi ya Mamudu mahi. Ƙaunar ka ce kawai ke saita zuciyar mu ta saita ruhi. Dan abdu ba ga abdu sannin ka ya abdul ilahi. Na rike san ka shugabana safiya da dare da rana. Amfanin zuwan mu duniya kawai sai shugaba Rasulallah. Assalatu wassalamu alaika bibi ya Rasulallah. Kai ne sirrin da babu kamar shabadi ne da fili, sannan ka shugaba baban baɗi masirkin Imamu Ali. Wallahi da hadisan ka nike soyayya mai dalili. Na baka bansar uwana da ubana da 'yan uwana, na baka bansar kai na yarda da ni sayyidi Rasulallah. Gaishe ka nike abin kauna ta yayi ta bal'azzam, mai sanya samu yardar Allah ya rike kaunar ka gamgam. Shugaba a yayi jabi indai na kallon wani ka samsam, a yaye sha makaina da suka katange zuciyana. In dai na ganin halitta in narke a cikin kasirrillah. Assalatu wassalamu alaika bibi ya Rasulallah. Ya kai ke da girma a lahira kai ke da girma, ya wanda kallonsa ke sanya zuciyar rijali kyarma. Wallahi al'azima annabi gaban ka ba wanda ke da girma, yaban ka shi ne tanadina. Mamudu kana ganina, kamun sutura tsawon zamani ya sayyidi Rasulallah. Ai ko wasu ka yayi dace kuma ko waki ka yayi asara,
duk wanda ya tashi cikin masu son ka yayi godiya ya kara kai wallahi al'azima annabi ta ko ina bai da tsara Allah ina mika godiya na da ka bani san shugabana Allah ka ƙara mana san annabi shugaba ya Rasulallah salatu wassalamu alaika bibi ya Rasulallah sayyidul anbiya sannunka ya imam al-mursalina ya mai abubakar mai umar mai usman mai alina ya mai gidan sassani da kabu muradin zuciyana ya kofar saduwana dan saida amina dan abdullahi baban abdullahi saidi Rasulallah kai ne aljanna kai ne sirrin aljanna ya muradi dan kai akai aljanna da abin cikinta sai wujudi ba wanda zai shiga aljanna banda wanda ke son kadi abin tunani dare da rana dan ka ya cika zuciyana ni bani da kamar ka bani da kamar ka ya saidi Rasulallah salatu wassalamu alaika bibi ya Rasulallah san me zan fada ba kan karar shi na bibi gashi ban san zahiri ba bare in ce na gane gaibi kuma ruhin bai da kalbi annabi ya yi bin hijabi ka zo mani shugabana in ganka da idanuna in dai na ganka ni na san na gama arziki ya Rasulallah wai wasan ya bayi dan ba kai ba zuciya in ji sauki gashi ban iya yin yaban ba kuma zuciya ta cika da shauki kabul lamuni komai na tinkara ya zo min da sauki dan Allah shugabana kada duba munin halina abin dan sayyida Fatima Zahra ya Rasulallah salatu wassalamu alaika bibi ya Rasulallah dan shewa Ahmad Tijani Abil Abbas kai ni na bibi dan Hassan da Husain kakanninsa a yassare mana bibi dan Imam Ali domin kisar sabon Allah rabbi daga wasu zamanina shubara ma mai gidana komi na bidani na san na samu da su ya Rasulallah alhamdulillahi wa shukuran lillahi ya rabbi sarki da ka yarje min na tsara yaban nan kuma ya zo man da sauki na goda Allah ina godiya gare ka ya rabbi sarki da ka bani san shugabana kuma ka yarda na yi mai yabona suna na shewaru na shehu zadu mai san Rasulallah salatu wassalamu alaika bibi ya Rasulallah Allah Allah wa Allah Allah ya Allah wa Allah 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 wa Allah Allah ya Allah wa Allah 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 wa Allah Allah ya Allah wa Allah la ilaha illallah Allah la ilaha illallah Allah la ilaha illallah Allah Allah ya sayyidi Rasulallah salatu wassalamu alaika bibi ya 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 Rasulallah